Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar sarka. Babi na 20. Kar ku manta da like, comment, an gode. Wallahi ina jin nauyin iyayenta. Tun suna kawaici har su gaza su amshe ta. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Gara kawai na fita da ita. Tunda nan ɗin ta ki farfaɗowa. Kwana tara fa. Ga mahaifiyarta na cikin damuwa sosai. Ita da yayarta. Sai nake kamar Anti Salha tana jin haushin mu. Duk ta bi ta ɗaure fuska. Ba ta ma son shiga sabgar mu. Tunda ta zo sai ya zama dole. Mummy, me yasa kika ce kan na fitar da ita ƙasar waje? Sa'ada sosai ta shiga tashin hankali jin kwanan ta tara a kwance. Bata san wanda yake kanta ba. Shin me Murja ta mata bayan sumanta? Ya aka yi aka kawo ta asibiti? Da yaushe Yusuf ya dawo? Yaushe iyayenta suka san bata da lafiya har suka zo? Murja ta maso kwalla tana face majina. Cikin muryar tashin hankali ta ce, kawai bana son nisa da ita ne, ci gaba da addu'a. Insha Allah za ta samu lafiya. Yayarta da kake magana kuma me haɗin mu da ita? Me aka mata? Na ji Ikram na faɗin sai faɗa take da yaran su bamu sani ba. Bari mu fuskanci me take nufi. Yarinya dai ba za mu bayar ba. Yusuf ya sauke ajiyar zuciya yana sake kwantar da murya ya ce please mommy. Komai a yi na girma ki amince min a fita da ita ko da Indiya ne. Murja gudun zargi ta ce to shikenan amma da ni za a je. Idai lokacin Sa'ada ta buɗe idanunta wanda suka mata nauyi ga wani irin bala'in zafi da suke mata. Jikinta ko ina ciwo yake mata. Idanunta akan Yusuf suka sauka. Yana kallon mahaifiyarsa ya furta momi. Da kin yi haƙuri mun tafi daidai mahaifiyarta zai fi ko? Gudun rasa wa ɗanta zargin da ta ce, oke shikenan ba damuwa. Allah ya maka albarka ina son duk abin da kake so. Cikin farin ciki Yusuf ya rungume ta yana godiya. Sa'ada gabanta ya faɗi. Lokacin da ta kalli Murja, abubuwan suka sake faɗo mata. A take jikinta ya fara bari tana wani irin numfashi. Na'urorin jikinta suka fara ƙara. Ta buɗe baki da ƙarfi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf kanni wajen Anna. Kai ni Nijar dan Allah dan Annabi. Ta faɗa da mahaukacin kuka. Da mugun mamaki Yusuf ya ji jikinsa na rawa. Ya rungume ta gam yana riƙe ta saboda fuske-fusken da take. Sa'ada tsaya. Buɗe idanunki. Ki gani ne Yusuf ga momi sa'an na suna nan. Buɗe idanunki please baby. Kai take girgiza tana kuka sosai. Murja ta ce alhamdulillah. Yusuf je ka kira doctor da sa'an nan. Sa'ada rike shi ta gam tana girgiza kanta ta ce kar ka bar ni Yusuf kar ka fita dan Allah. Kar ka fita na haƙura da ganin Allah. Ta faɗa suna sake sumewa. Cikin tashin hankali Yusuf ya danna na'ura. Kiran doctor yana girgiza ta da kiran sunanta. Kusan tare Anna da likitocin suka shigo. Salha kuka take sosai tana son yin magana amma ba ta riƙe hujja ba. Anna ta ƙurawa yarta idanu tana ƙara daure zuciyarta. Murja sai kuka take tana salati. Babban likitan ya kalli Yusuf ya ce, dan Allah ka fitar da matan mai aikin manitsi. Gashi nan zuciyar yarinyar nan saura kaɗan ta buga. Yusuf ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Yana gaza magana. Waje ya fita da su Murja ya ba su haƙuri. Ya dawo. Shi ma haƙuri suka ba su ya fita dole. Yana fita Mahmud da matansa suka iso. Yusuf ya rungume yayinsa yana sauke wani irin ajiyar zuciya. Mahmud ya buga bayansa ya ce, ka yi haƙuri Yusuf. Matarka za ta tashi insha Allah. Muna addu'a. Kai jinjina yana sauke numfashi. Ikram da aka zo da ita cikin girmama ta gaishe da Anna da Salha. Tana tambayar su mai jiki. Anna ta ce alhamdulillah. Ikram baka zama a gida. Kana yawo haka ka tsufa. Allah ya raba lafiya. Ikram bata ce komai ba saboda kunya. Hannun Yusuf ta kama tana kallon Murja ta ce, wallahi momi har yanzu ban fita daga shock din abin da ya samu Anti Sa'ada ba. Murja hawayen munafurci da suka yi tsayawa ta ce, to ke da ba kya nan bari ni da abin ya faru gaba. Na je na ga yarinya ta buga ihu, ta yanke jiki ta zube bare. Kuma ba abin da aka mata. Ya zan manta wannan masiba. Ya Allah ka ba Sa'adatu lafiya. Ta ƙara shi maganar cikin kuka. Yusuf ya zaunar da Ikram kusan Murja. Shi ma ya zauna ya kamo hannun Murja ya ce momi, yi haƙuri. Bawa baya wuce ƙaddararsa. Na fi ki damuwa haƙuri kawai nake. Mu mata addu'a. Kai ta jinjina tana kallon ɓangaren sa'an nan. Ido suka haɗa da Salha. Sai ta ga Salha ta mata wani irin kallo tana haɗe fuskata. Ta kau da kanta tana ma Anna magana ƙasa-ƙasa. Fadila da Halima suka gaisa da mahaifiyar Sa'ada. Kamar kullum idan sun zo cikin girmamawa. Kusan 45 min lokacin suka yi akan Sa'ada. Likitocin suka yi akan Sa'ada. Suka fito. Babban likitan suka keɓe da Yusuf. Can ofis ya masa bayani. Ta farfaɗo. Amma a kiyaye ganin abin da yake firgita ta. Idan akwai wanda ya mata wani abin cikinsu, wanda idan ta gan shi gabansa take shiga tashin hankali,
ya dakata da zuwa asibitin har ta warke. Yusuf sosai yake shiga damuwa. Shi bai san abin da aka yi ba. Iya abin da mahaifiyarsa ta faɗa masa wanda ta gani da shi zai yi aiki. Tunda ita ce kamar mahaifiyar Sa'ada a yanzu. Baki ɗayansu suka hallara a cikin ɗakin an cire mata na'urorin saboda dawowar numfashinta. Bacci take, wanda kana gani ka san allurai aka banka mata. Hannunta ɗaure da dire. Anna ta zauna gefen bed tana kamo lallausan hannunta wanda bai da dire. Ta riƙe tana kallonta yadda ta rame cikin kwanaki tara da ta yi a cikin asibitin. Ajiyar zuciya ta sauke, Salha ta kalli Yusuf ta ce, Yusuf ka yi mana alfarma mu tafi da Sa'ada. Har ta warke ta da hayyacinta. Sai ka je ka dawo da ita. Don Allah ka mana wannan alfarma. Yusuf ya zuba mata daradaran idanunsa masu haske. Yana sauke wani irin numfashi a hankali ya furta. Anti Salha don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ɗazu muka yi maganar da momi ina son na fitar da ita waje. Sai gashi ta farfaɗo. A yi haƙuri don Allah Anna. Salha ta yi kicin da fuska tana mai da idanunta akan Sa'ada ta ce. Kai ma ka yi mana haƙuri, magani za mu mata. Daga ta warke na yi maka alƙawarin za ta dawo da wuri gare ka. Ka yi haƙuri, na san baka san tana da aljanu ba. Ina ga su ne suka tashi dole sai mun haɗa da gida. Anna ta kalle ta za ta yi magana Salha da harshen buzanci ta ce, Dan Allah karki ce komai Anna. Mu je da ita, idan tana warke komai zai fi zuwa da sauƙi. Anna ta yi shiru tana murza tafin hannun Sa'ada. Yusuf zai yi magana Murja ta ce, Haba Yusuf, ka bari su tafi da ita, tunda ka ji abin akwai aljanu. Ka bari su tafi kawai, Allah ba ta lafiya. Kai ya ɗaga bai ce komai ba. Washe gari da misalin karfe 8 na safe Sa'ada ta farka. Ɗakin ba kowa sai Murja, wanda ta yi dabara cikin siyasa ta zauna wajenta. Yusuf ya tafi ya kai sa'an na gida su yi wanka. Ita kuma tana buƙatar keɓewar su biyu idan ta farka, domin mata ƙwaƙƙwaran kashedi. Kyawawan idanunta wanda wahala ta suka ƙanƙance, ta fara buɗewa a hankali. Tsaf ta sauke su akan fuskar Murja, da take zaune kusanta tana riƙe da hannunta. Wata irin zabura ta tana fashewa da kuka. Ta da rintse idanunta. Murja ta yi saurin rufe mata baki da tafin hannunta. Ta kai bakinta dab da kunnenta ta ce, Kina jin tsoro na da yawa baby right? Kuma kina mamakin ganin ki a asibiti ko? Ki nutsu ki ji abin da zan faɗa miki. Idan kina son tsira da rayuwarki da kuma aurenki, ki san me ya faru ranar? To duk abin da baka tunanin ma nayi da ke a yanzu, babu abin da ban sani ba a jikinki. Na san kin faɗa yayarki wani abu a kaina ko? Sa'ada jikinta na bari ta girgiza kanta. Dan yanzu abin da take ji ya fi ƙarfin suma. Ko kuka suma idan akwai sauran rahama suke zo. Oke kallon banzan me take mana ni da ɗana. Ba wannan ba. Idan ma kin faɗa mata ki ce ta riƙe bakinta. Idan ba haka ba za ku rasa iyayenku. Na haɗa wani babban sharrin wanda zan miki kisa. Allah iyayenki suna gani zuciyarsu za ta buga. Su mutu. Kai tsaye. Ita kuma yayanki zan saka a kashe ta. Ki kuma zan saka Yusuf ya miki tsana mai muni. Ya sake ki saki uku. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan magana ta tsaya iya ni da ke. Wallahi na rantse miki. Kika kuskura kika tona min asiri. Yanzu zan bari a tafi da ke saboda na ji daɗin aiwatar da duk ƙudurina a kanki. Idan za ki tona min asiri ki zaɓa. Rayuwar iyayenki da rayuwar aurenki da rayuwar Salha. Wallahi kar ki ɗauka ina miki barazana ne. Idan kin musu ki yi abin da yake ranki ki ga ikon Allah. Yau kwanakin ki 10 a asibiti. Ta ƙara shi magana tana sumbatar kunnenta. Ta da shafo ƙirjinta. Ta dago tana kallon Sa'ada wacce a yanzu abin da take ji ya fi ƙarfin ta tsaya ta yi kuka. Ko suma. Lamarin ya wuce duk inda take tunaninsa. Kallon Murja ta yi ido cikin ido tana janyo numfashi. Muryarta wata iri ta ce, Kina nufin kin yi amfani da ni lokacin da na suma? Kin yi min hotunan tsaraici wanda ke son amfani da shi wajen kare kanki? Kin yi komai da ni a matsayina na matar ɗanki right? Amma don Allah miye bambanci na da Ikram wajenki? Kin haifi ɗana aura, ni ‘yarki ce. Kallon uwa nake miki a baya. Kin aikata babban saɓo. Da Allah me ke so a duniya ta kalle ki da shi? Idan labarin ya fita ko bayan mutuwata ne. Me kika nema kika rasa a duniya da har wannan mummunar ɗabi'ar ta shige ki? Ni ba na jin kaina saboda na san baƙin ciki ba zai bar ni na jima a duniya ba. Amma ki sani, yanzu a yau kin cire min tsoron komai a cikin zuciyata. Ba na gudun mutuwa ko akasin haka. Sannan maganar ɓata ni wajen iyayena da mijina ko dangina da sauran jama'a ba na shakkarta. Tunda kin haɗa ni a yanzu da Allah ma, kin shafa min baƙin fanti. A baya daga annasi ki nake ganin wata irin ƙima ki da daraja. Amma a yanzu na fi tsanaki akan ciwon nan na ƙanjamau da bai da magani. Ki je ki yi duk abin da zaki. Na san mai gaskiya yana tare da Allah.
Bana jin zan iya riƙe kaina daga fallasa sirrin ki wa duniya. Har Yusuf ɗin na haƙura na bar miki ɗanki. Na gode wa Allah bai bamu rabo da wuri ba, da babu abin da zai hana ni kashe abin da na samu daga gare ku. Ki tanadi abin da zaki faɗa wa Allah idan har kin mutu kina aikata irin wannan mummunan sabo. Ni ba zan miki nasiha ba, dan na san wanda ya nisa baya jin kira. Kin kuma fi ni sanin komai na ilimin addini. Ki sani kin cutar da yaranki ba kaɗan ba. Dan Allah ki fita ki ban waje. Allah har zuciyata bana son ganin ki. Kin cire min shakka ko tsoron zuciyar mutum a yau. Sa'ada ta ƙarashe maganar idanunta sun ƙeƙashe ba tsoro ko shakka cikinsu. Ta ture Murja da kusanta tana fisge drip ɗin jikinta. Ta fara ƙoƙarin soka da gada. Murja ta yi murmushi ta tura ta koma gada. Tana cafko twins ɗinta ta buɗe baki za ta yi magana aka turo ƙofar za a shigo. Ta yi saurin sakin Sa'ada tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Murja da gaske aljanu sun shafar min yaranya. Sa'ada kalle ni ce mominki. Me yake miki ciwo yanzu ke jifa na da kalamai munana? Wallahi ba ke bace. Aljani ne, bari na kira Yusuf a waya. A nemo malamai. Dan Allah ki daina wannan sumbatun tsoro nake ji. Murja ta faɗa tana fashewa da kuka. Ta rungume ta da ƙarfin tsiya yadda ba za ta iya amshe kanta ba. Yusuf ne ya iso wajen yana kallon sai ya ce alhamdulillah ta farka. Me take haka momi? Cikin kuka Murja ta ce rike ta Yusuf na kira Hamis ya zo da malamai. Wallahi aljanun nan sun motsa. Sai aibata mu take bata san me take faɗa ba. Yusuf ya kamo Sa'ada ya rungume ta yana faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baby bude idon ki kalle ni menene? Dan Allah me ke damin ki? Sa'ada cikin wani irin ƙarfi da ya zo mata ta fara ƙoƙarin fuske jikinta. Daga nan Yusuf ta ce ba wani aljanu ina hayyaci na. Kawai ka sake ni na tafi garinmu wajen iyayena. Wallahi ba zan zauna da masifa ba. Na san tun da ta manna min hauka a yanzu ba wanda zai saurare ni. Bana auren Yusuf. Murja ta fashe da kuka ta ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sun haukata ta Yusuf ina iyayen nata. Sa'ada za ta yi magana Yusuf da sauri ya rufe mata baki da tafin hannunsa. Yana sake manne ta jikinsa ya kwantar da ita saman gadon. Kunya yana shigar da ita jikinsa sosai yadda ba za ta iya ko kwakwaran motsi ba ce. Suna gida za su yi wanka. Kirawo kawo Hamisun a zo da malamin. Har yayin Mahmud ki faɗa masa momi dan Allah. A yi sauri ba zan iya jure kalmar rabuwa ba. Ya ƙarashe maganan yana manna bakinsa akan kunnenta. Ya shiga karanto mata addu'a. Tana dukansa ta da ƙoƙarin fuske jikinta. Bai ba ta dama ba. Ga ya rufe mata baki ba damar yin magana. Murja cikin farin ciki ta fice waje tana kukan munafunci. Tana danna wayarta. Jiki na rawa ta kira Hamisu. Ta tsaya jikin ƙofar dan tana son su ji me za ta faɗa. Wayan bata jima ba tana ringin bai ɗaga. Cikin kukan kissa ta ce dan uwana dan Allah a kawo mana ɗauki matar Yusuf ba lafiya. Aljanunta sun motsa. Yanzu ta gama min zagin ƙari dangi. Da aibata ni ta da min tofin alatsi ne. Amma ba laifinta bane. Ba ta cikin hayyacinta. Idan kana da dama dan Allah ka ɗauko malam Sabi mai ruƙiyya. Ku zo tare. A taimaka dan Allah. Wallahi manyan aljanu ne a kanta. Ta ƙarashe maganan cikin kukan kissa. Daga can Hamis ya ce subhanallahi. Oke insha Allah za mu zo. Bari na kira sa ban fita aiki ba dama. Bari na ɗau mashin na je gidan nasa. Ya faɗa yana katse bai. Cikin kuka ta ce nagode ɗan uwa rabin jiki. Tana gama wayan ta fice ta tafi zuwa kiran dakta a guje. Saudiya. Tsaye Lubna take tsakiyar falon tana dafa da goshinta. Idanunta cike suke da ruwan hawaye. Al'amarin Murja ya wuce tunaninta. Abu ya ci ya cinyewa. Ma'adanan lambobi ta shiga ta kira wata lamba. Bugu 1 2 na 3 aka ɗaga. Lubna ta sauke numfashi a hankali cikin sanyin murya ta furta. Habas, wallahi al'amarin mai lafiya ishe ni. Abu ya ci ya cinyewa. Shin sau nawa zan kashe kuɗina a kanta? Ashe haka malaman tsibbi suka zama? Sau nawa na raba jikina a kanta? Amma buƙatar ta ƙi biya. Wai ya zan yi na mallaki Murja ta zama tawani ɗaya kamar yadda ta zama ta Jalila a baya. Kowane malam sai yi ƙa'ide min abin da zai yi da ni. Na amince. Duk na samu kan Murja amma shiru. Wannan shegiyar sarkar ta ja hankalinta. Ya zan yi na raba su dan Allah Hababsi. Ki taimaka wa rayuwata kin ji? To mai saurare.